Assalamu alaikum. Ana wata ga wata na yi video akan Bazoum, na dawo kuma in yi video akan Bazoum. Union European yau sun yi zabe wanda na gaya muku cikin video na wagar da wuce inda sun ka samu majority kin da sun ka ce ba za su taba raida aliyan kin su kile ga Europe wanda ake ce ma Bazoum shina Niger shina Liki, su ba za su yi brakura zai su bar aliyan kin su kile wai aliki, su wa duka wadda za su yi a yi liberan kin Bazoum za su yi shi, kuma suna kira a yi liberan kin shi sandale. Kuma yawan ga abu bai duki hankali isadi hankali na gaza gane komi. Ita Niger ta shiga cikin Union European ne ko mu cikin Africa na muke, ko su tun da su ba su samun komi a Niger, ba su da wani entere a Niger, shine abu ya sha musu da hankali. Yanzu sun yi reni dukan su kai guda dan dai su yi faskin da a yi musu liberan kin Bazoum. Yau Assembly General gaba dai hana Union European sun kai vote kamar dai ana zabe president, vote sun kai na majority dan dai su gane wani an majority cikin su dan dai a saki Bazoum, kuma sun kace ba za su taba raida suna gani aliyan kin su kile na Europe shi na like a Niger yau shekara 3 sun kace ba za su taba raida ba. Mais le problème inda an ce Union Africaine ne sai in gane, parce que Niger na cikin Union Africaine, mais Union Européenne ba mu da wata matsala tsakanin mu da su, mu ba cikin Europe muke ba, mu cikin Africa muke, kuma ba Niger kawai an kai kudeta ba balle a ce dole sai an saki Bazoum. Tun wanda an ka aihu ana yin kudetun ne, ana like president ne, mai haraka dai ta Bazoum ne dai ta darme ne kai wadda ba ta karewa dai duk duniya tana nan tana saye kulliyomi sai an saka musu Bazoum. An ka sake su menene zai yi muku kuma? Wai ai organization election a komo democracy maza a Niger. Wacce muku Nigerian na son democracy, wacce muku Nigerian ba su son president kinsu? C'est grave wallahi, c'est grave. Mutanen ku Allah ana wata ga wata. Yau Union European gaba dai yau sun yi vote. Na rinjin Allah wanga abu ya bani mamaki. Sai ka ce kasassu ko sai ka ce mutunin su. Yau Union European gaba da sun yi vote, ku diba ku gani 524 voix, 630 et quelques voix, waɗanda sun kaci zaben da an kai yau a Europe na a saki Bazoum. Sun kaci hakikan favori waɗanda vankin sun kaci su ne adda 524 suka son a saki Bazoum. Yanzu sun yi vote, ban san komi su kwaniya. Allah dai kiyaye kawai, Allah ya kare kasanmu, Allah ya kare Niger, don turawan nan hari wasu bar mu ba. Sun yi vote wanda yau Assembly kinsu General ya ba da authorization kin komi hakikan Bazoum sai an saka musu shi. Ba wai Union Africaine ba, parce que Union Africaine nous on fait partie de l'Union Africaine, Niger cikin Union Africaine take. Inda Union Africaine ne sai a ce mu an Africa tsakanin mu baka fata. Me turawa sun kai wanga zabe, vote wanga yau tsakanin sun kai na Union European. Na wai a gane majority da wanda ba majority, kuma majority sun ci. Sun kace hakikan sai an saka musu Bazoum, ana so ba su. Allah dai yake kawai, Allah ya kare kasanmu, Allah ya kare sai nasu. Ina gaida kowa da kowa.